اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين رب الأولين والآخرين. بنما gashi ubangiji ya cika samun wannan ni'ima tasa. Allah kamu wannan rana da muke bude wannan makaranta mai albarka ta bana, makarantar Kitabu Shifa. Godiya ta dawo ga ubangiji tabaraka wa ta'ala bisa ni'imomi da baye-baye waɗanda ba za su ƙidayu ba, ba za su ƙididdigu ba, ba za su ƙirgu ba. A gurguje za mu shiga wannan karatu na bana a cikin yanayi na daban, tun daga abin da ya kama da zamanin baki ɗaya zuwa kan yanayin da duniyar musulunci gaba ɗaya take a cikinsa, zuwa kan irin yanayi na daban wanda ƙasar tamu ita ma take a cikinsa. Game da abin da ya danganci zamani dai, ga dukkan alamu wannan zamani da muke cikinsa zamani ne wanda a kullum alamomin alƙiyama suke daɗa fitowa ƙarara. Irin labarai na gaibu waɗanda shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya labarta mana game da alamomi na dab da tashin alƙiyama, ina iya ce muku da dama daga cikinsu, in ban ce mafi yawansu ba, sun bayyana a wannan zamanin namu. Ina fata insha Allahu kafin sauka a samu wata gaba da gaɓoɓin karatun na bana wacce insha Allahu a yi wa musulmi tsaraba, a yi wani ɗan shawagi a cikin irin tekun bayanai da labarai na gaiba waɗanda shugaba ya labarta na alamomin tashin alƙiyama. Wasu mutane suna fahimtar su, suna iya shaida su, suna iya gane su. Waɗansu kuma ba kowa zai iya ganewa ba, ba kowa zai iya shaidawa ba. Don haka insha Allahu kafin sauka, in an samu gabar da ta dace, in Allah da zan yi wata 'yar matashiya game da abin da ya danganci waɗannan labarai na gaibu na alamomin tashin alƙiyama wanda shugaba ya ba mu labarinsu sama da shekara 1400 da suka gabata. Amin. Wanda duk mai hankali in ya ji abin da shugaba ya faɗa, ya kalli abin da muke ciki a yanzu, to zai tabbatar hoton wannan zamanin ma'aikin Allah ya gama kwashewa ya bayyana ga al'umma. Saboda mu fahimci zamanin da muke ciki, wanda fahimtar zamanin da Allah ya kama a ciki zai daɗa taimakawa kowa ya daɗa kintsa kansa, kowa ya daɗa gyatta zamansa. Mu ci ɗamarar irin gagarumin al'amarin da yake dosowa, al'amarin da yake jiranmu. A mataki kuma na duniyar musulunci, ana cikin yanayi ne mai rimtsin gaske, inda da dama da ƙasashen musulunci a yau a gobara suke. Kuma a yau yanayin da muke ciki, farmaki da ƙalubale da barazanar da musulunci yake fuskanta ta sha bamban daga irin wacce duk ya fuskanta a baya a tsawon tarihin musulunci. A yanzu musulunci yake cikin wani yanayi mafi haɗari, mafi ban tsoro. Kaɗan daga misalin da zan bayar, magana ce mai faɗin gaske, ba mu da lokacinta. Amma gajeren misali, a 'yan shekarun baya
addinin musulunci da al'ummar musulmi muna fuskantar barazana ta kai tsaye ta gadaga ta fito na fito tsakanin ƙasashen musulunci da na kafirci. na'am A shekarun baya ƙasashen kafirci ne za su yi gungu su haɗa rinduna su je su auka wata ƙasa ta musulmi gaskiya ne su dandake ta su babbake ta, gaskiya ne kamar da aka yi wa Afghanistan wannan, kamar da aka yi wa Iraq wannan. Amma a yau ƙalubalen da Allah ya kama cikinsa ya fi wannan muni, ya fi wannan haɗari, subhanallah saboda kaidin da makircin ya daɗa haɓaka, ya daɗa gawurta, la hawla wala sun yi kwance-kwance, sun gama kai da karnukan iblis a cikin tsakiyar al'ummar musulmi, wanda ya zama abin da Allah yake faɗa a haƙƙin kafirai, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina. A yau wannan zamanin da muke ciki, a yau reshi ya juye da mujiya. A yau ba kafirai ne suke akan wannan kadamin na yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina ba, a yau musulmi ne suke a haka, la hawla wala quwwata yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil kafirina. Yau halin da muke ciki kenan a takaici. An haifar da wasu ƙungiyoyi masu sunan musulunci, masu da'awar musulunci, masu ma ƙarya da shari'a, masu ƙaryar jihadi, an cuna su a cikin al'ummar musulmi ƙasa-ƙasa, la hawla wala quwwata ba su da aiki illa gobare al'ummar musulmi, la hawla wala quwwata illa babbake musulmi, subhanallah tayar da hankalin musulmi, wargaza musulunci ta cikin gida. Su kuma ta bayan fage suna ta daɗa ambula musu goyon baya, haka ne su dafa musu da makami, su dafa musu da dukiya, su dafa musu da labarai na leƙen asiri, yadda za su fi samun lagon cutar da al'ummar musulmi. Wannan abu yana faruwa a Najeriya gadan-gadan, subhanallah gashi can a Suriya ka'in da na'in, gashi nan a Falasɗinu dama ba sai an faɗa ba, subhanallah inda a yau ake cewa Isra'ila, ga Afghanistan ɗin nan, ga Somaliya. List ɗin yana da tsayi, da aka gurguje in muka kuma gangaro muka komo gida a nan Najeriya. Ina san tun da aka yi ƙasan nan wacce ake kira Najeriya ba taɓa shiga cikin wani rimtsi mai ban tsoro, wani yanayi mai tada hankali irin wannan yanayin da ake ciki na yanzu ba. Musibu ne da fitinu sun ɓarke ta ko'ina, la hawla wala quwwata gabas, yamma, kudu, arewa. Amma akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata al'umma ta tara hankalinta ta fahimce shi. na'am Duk musibin nan da suke babbake Najeriya da duk tashe-tashen hankulan nan, a iya ƙasashen da musulunci yake da ƙarfi, yake da majority, to iya arewacin Najeriya ne. na'am Kudancin Najeriya yana zaune salin alin hani'an, sai gina su ake ta yi, ana haɓaka su. Tuni dama sun mana fintinkau ɗin, amma a yanzu ne ma ake yin fintinkau ɗin. Muku namu ɓangaren zancen ka ambaci wani abu na ci gaba babu shi, magana ake ta ribas, la hawla wala quwwata illa billah al'amura suna wargajewa, suna lalacewa, suna ɓalɓalcewa. subhanallah Ran musulmi ya zama kiyashi a waɗannan ƙasashen namu. la hawla wala quwwata illa billah Ka ji a waccan jiha an babbake musulmi, a waccan jiha an dandake musulmi, a waccan jiha an kwankwatse musulmi, a can da sunan Boko Haram, a can da sunan makiyaya da manoma, a can da sunan waccan ƙabila da waccan ƙabila, a can da sunan masu garkuwa da mutane su nemi fansa. Duk wannan musibar kuma iya mu ne arewacin Najeriya, iyakacinmu ne. To laysa laha min dunillahi kashifa. In yamsaskumullahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Halin nan da ake ciki yana da matukar ban tsoro, kuma a kwanan nan wani abu da zai dada ba mutum takeici. Wai sai gashi mu musulmi da ake wannan babbaka, ake wannan dandaka, ake wannan kwankwatsa a ƙasar, wai sai gashi shugaban Najeriya ya kai ziyara Amerika, wai a gabansa shugaban Amerika yana cewa wai ana karkashe Kiristoci, kuma wai su ba za su yadda ba a ci gaba da kashe Kiristoci. Ku ji yadda lamarin ya zama fa.
a doke ka a hana ka kuka, shi mai dukan ma shi ne da kukan da hawaye sharɓan saboda shagwaba. To daga irin musibin da a yanzu muke a cikinsu tsindim, waɗanda komai ƙuncin lokaci dole sai na yi faɗakarwa a kai, babbar musibar da a yanzu ta kunnu a cikin al'ummar musulmi ta rena Allah da wulaƙanta Allah da takarar Allah da tsokanar Allah, kuma da sunan musulunci da ma sunan wata ɗariƙa, amma da Allah kamar hankisi ko takardar tsire. Sunan Allah za a kama a yau a ƙasar nan a tsakiyar al'ummar musulmi a ƙuƙunduma Allah a shari'a, kuma wai a ce wai akwai musulmi a ƙasar nan. Wallahi musulmin duk da suka yadda ana irin wannan ta'asar, ana wannan taɓargazar a tsakiyarsu, wallahi ƙarya suke in sun kira kansu musulmi. Ina sauran musulunci ga al'ummar da za a kama mahalicinta a zage shi, a ƙunduma masa a shari'a. Sun yi akan ma'aikin Allah sun ji daɗi, an ƙyale su, to yanzu sun komo kan Allahn kansa. Ta wani abu sassauƙa ne, wa'in ma al'umma ta tashi ta yi kanta kiyamun laili ta kawo ƙarshen wannan iskancin, da wannan fajircin, da wannan kangarar, da wannan faskarar, wa'in ma kuma ta tanadin gamman ɗaukan bala'o'i da musibu da Allah zai bunko mata. Wallahi muddin aka ƙyale wannan kafircin ya ci gaba a cikin al'ummar musulmi, to wallahi kar musulmi su kuka da kowa, su kuka da kansu, duk musibar da Allah zai bunko cikinsu, duk bala'in da Allah zai zago kan al'umma, kar a zargi kowa, musulmi su zargi kansu. Amma ai da Denmark ce ta yi wani abu, a sannan za ku hau balo ƙoƙo, duk musulmi jijiyar wuyanku ta tashi, ku kasa zaune ku kasa tsaye, ku ce wai kuna kishin manzan Allah. Da wani kirista ne wani abu, a nan ma kun san ku musulmi ne kuna kishi, za ku tashi ku zage dantse sai kun ga abin da ya ture buzu na. Amma wasu 'yan iska, wasu shegu kafirai a tsakiyarku kuma suke wannan iskanci, suke wannan shigantakar, an zira musu ido. To Allah ka shaidar faɗa ce ta mu kuma mun faɗa. Ma'alar rasuli illal bala. Allah ka maganta mana, Allah ka yayi mana, Allah ka nuna mana ƙarshen waɗannan tsinannu, waɗannan fasikai, waɗannan fajirai, waɗannan kafirai, maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah. Da abubuwan suna da faɗi, daga abin da kuma ya kamata in biyanta in rufe wannan shafin na abin da ya shafi yanayin da ƙasa take ciki, batun rijista. Rijista ta zaɓe. Ina kira ga al'ummar musulmi da ƙwaƙwarar murya. Al'umma ma baki ɗaya, wanda duk ya cika sharuɗan da zai wannan rijista, to kar ya tsaya, kar ya taƙaita, a gaggauta, a je a yi. Ba ina cewa ina wannan kira ne bisa niyyar cewa za mu ɗau wani matsayi ko wata matsaya da sunan addini ba, saboda siyasar Najeriya ba ta addini ba ce. Duk wanda ya muku da'awar addini a siyasar Najeriya mayaudari ne, bazambaci ne, maƙaryaci ne. Siyasa ce kurin ta maslaha. Maslaha kuma ta su 'yan siyasa, ba ta al'umma ba. Amma abin da yasa nake kiran kaina, nake kiran dukkanin talakawa da cewa kar su ƙasa a gwi wajen ƙoƙarin yin wannan rijista da tanadarta, da kuma in lokacin ya yi ƙoƙarin a fita a jefa ƙuri'ar ba tare da ayyana kowa ba. A wannan ƙadamin da muke ciki na yanzu, roƙo nake kurin Allah ya zaɓa wani mafi alkhairi. Mun yi karambani a baya kuma muna neman gafarar Allah. Mun nuna muna da dabara, Allah ya bamu da dabararmu. Ga wadin da dabarar ta mu ta kai mu cikinsa. Da haka wannan karan muna roƙon kurin Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Amin. A tanadi wannan lago
in ban ce makami ba na ƙuri'a, kowa ya tanadinsa, saboda abin da ake cewa ba'adu sharri a hawanu min ba'adi. In Allah ya kawo gabar abin da za ka laluba kurin a iya fahimtarka da basirar da Allah ya baka, wanne ne mai sauƙin sharri, wanne ne mai sauƙin sharri, ko kake kyautata zaton shi ne mai sauƙin sharri. Ba'adu sharri a hawanu min ba'adi. To Allah ya datar da mu, Allah ya zama gatanmu, Ubangiji kakkaban mu da dabarar kanmu, albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma a wannan shekara, musamman a waɗannan kwanaki, an rangada mana a rashe-rashe masu nauyin gaske a al'ummar musulmi a wannan ƙasa. Babban rashin da muka yi shi na baya-bayan nan shi ne rashin ragowar mazan jiya, ragowar tabbatattun malamai, shehunnai na Allah, limamin Katsina, Shehu Muhammadu Awwal. Wannan ba arewa ce kurin ta yi wannan asara ba, ba Najeriya ce ta yi wannan asara ba, duniyar musulunci baki ɗaya ta yi asarar wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da nake muku magana a kansa, limamin Katsina, a fagen ilimi, in kana maganar ilimi, a layin irin su Amiru Jeshi yake, a ɗabakar su Maulana Amiru Jeshi yake. Yana daga 'yan tsirarin malaman ƙasar nan waɗanda muka rayu da su, waɗanda na ji malam ya shaide su da ilimi, ya jinjina musu a fagen ilimi. Baya ga nagarta da Allah ya bashi, da salahi wanda Allah ya bashi, ya masa lasufanci daidai gwargwado a aikace. Kafinsa kuma, daga irin nauyayen rashin da muka yi duk a wannan shekarar, shi kuma wannan da zan faɗa a ɗabaƙa yake wacce take dab da tasmalan ɗin, ɗabaƙa ce wacce take beye da tasmalan ɗin a fagen ilimi. Shi ne limamin Kademi, Shehu Malam Umar, Malam Sarki. Shi ma a watannin baya Allah ya masa rasuwa. Shi ma malami ne, mai amsa sunan malanta. An yi rashinsa shi ma a wannan shekara, wanda kuma shi musamman Allah ya sa ƙauna ta Allah da ma'aikin Allah tsakaninsa da ni. Gashi a matsayin uba yake gare ni, amma yana ƙaunata, yana ƙaddara ni kamar yadda yake ƙaddara malam. Misali guda kullum zan baku, ko na baku biyu. Ɗa shi ne da haƙƙin ya dinga zuwa inda ubansa yake gaishe shi, na haka ni ne da haƙƙin in je inda yake in gaishe shi, amma takanasa yake tasowa kurin ya zo har inda nake, ya zo ya gaishe ni. Misali na biyu, a duk shekara yana jan tawaga, yana jan ayari wajen mota 40-30 zuwa ziyarar mujaddidi Shehu na Usman ibn Fodi. To ziyarar nan fa yanda ya sunanta kansa, yanda ka san malam ba zai fita ziyarar nan da shi da almajiransa ba, sai ya sanar da ni. Wani zubin zuwa zai da kansa, in ya zo gaishe ni ya gaya min, ya ce to kuma gashi mun yi niyyar ziyarar mujaddidi. Da irin bakinsa mai albarka na tawalu yake cewa muna neman izini kuma a yi mana addu'a. In kuma ta ƙoƙe zai bugo waya ya sanar da ni ta waya. To mun yi rashinsa shi ma a wannan shekara. Malami ne tabbatacce, kuma alladhi la yakhafu fillahi lawmata la'im. Haka Allah ji kansa, amin. Allah gafarta musu, amin. Allah ya maiwa musulunci wannan guraba nasu, amin. Haularsu kuma Allah ya tabbatar da su akan kadaminsu, amin. Albarkar sayyidina Rasulullah. Sai kuma babban rashi wanda muka yi shi, wanda amma wannan satin aka yi shi. Ina jin ranar talata ne ko? Ran talata ce da ta wuce. An ɗauga babban hasara inda muka yi rashin khalifan ɗariƙar Tijjaniya na Afirka, khadimul Qur'ani, Shehu Ishaq Rabi'u, shehun ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya karɓe shi shi ma.
wanda jiya aka yi jana'izarsa, wanda shi ma wannan bawan Allah yana daga tsirarin dattawa na shehunan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda ya rayu da malam lafiya, ya ƙaunaci malam, ya girmama malam, ya mutunta malam, ya nemi albarkar malam, kuma ba za ka je gabansa ba sai ma hirar malam. Dab da za a sake komawa da shi Ingila, wannan komawar wacce Allah ya rubuta ajalinsa, sai Allah ya sa sai na ruɓuya da shi, sai na ganna a tsakiyar 'yan uwa wata mas'ala ta taso, sai nake ta faɗar mahasininsa, ina ta faɗar abubuwansa na kirki, shi halifa Shehu Ishaq Rabi. Haka da gari ya waye sai na bincika na ji yana gari, in yana gari na je na gaishe shi, sai na samu ko yana gari. Don haka na je har aka min iso na shiga, yana gani na hirar malam kurin ya barke da ita, yanda tun suna ƙananan yara iyayensu suke aiko su wajen malam, da irin karimci da ihsani wanda malam yake musu in sun zo. Bayan addu'a sai malam ya ɗau kuɗi ya ba su. Wannan hirar ya dinga yi min, ni da na yi niyyar ma na ma shaida masa yadda ne da shi, da ya shiga wannan hirar ta malam sai ma ya mantar da ni, ban ma shaida masa ru'uyar da ne da shi ɗin ba. To ashe ban kwana Allah ya ƙaddara na je muka yi da shi. Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, ba za mu mance da shi ba, musamman mu ƙadirawa kuma nasirawa. Yana da mahasiru, yana da ayadi bai za, wanda bai kamata duk ɗan gidan na ya mance da shi ba a kansu. Bayan alaƙa ta mutunci tsakaninsa da malam, kuma akwai munasabobi da dama wanda ƙadiriya ta shiga inuwarsa, ta ci arzikinsa. Duk sanda wani abu zai taso, wata munasaba da za a tara ko wata gudunmawa ko za a yi wata hidima ta Allah, a nemi wani tallafi ko wani taimako, Halifa Malam Ishaqa da zurriyarsa suna cikin 'yan sahun gaba wajen dafawa a wannan lamari. Kuma hatta mokibin ƙadiriya, in an yi baƙi na kunya a ƙarshe-ƙarshen lamari, Halifa Malam Ishaqa Rabi shi ke sokan mana baƙin ƙadiriya na kunya a gidajensa na alfarma. Kuma shi yake ba da motocinsa na alfarma, duk zirga-zirgar da ake da su ake yi a ciki. Za ku iya tunawa akwai mawakibin da ake yi, manyan baƙin ƙadiriya za ku ga motar da take ɗaukansu da rubutu rangaɗeɗe Al-Khalifatu Tijani a Shehu Ishaq Rabi'u. Abinda ba kowa ya sani ba, hatta hubbaran Amirul Jeshi, abinda 'yan ƙadiriya suka tara na gina hubbaran malam bai taka kara ya karya ba. Halifa Malam Ishaq Rabi'u shi ya ba da maɗuɗuwar dukiyar da aka gina hubbaran Amirul Jeshi da ita. Da haka ba za mu wance da wannan ban Allah ba, kuma za mu gushe mu ne masa addu'a ta alkhairi ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma bayansa Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu akan wacce musu. Allah ya ji kansa. Amin, amin. Kuma ina roƙonku da Allah, in mun tashi daga wannan karatu, wanda duk ba shi da uzuri, duk wanda ba shi da larura, ina gayyatarsa za mu ɗunguma mu je mu yi ta'aziyarsa. To ina ga saboda ƙurewar lokaci sai na isi da wannan, illa abinda babu makawa daga gare shi, in jawo isnadina na wannan littafi mai albarka, wanda shi wannan karatu da muke yin sa a yau na kitabu shifa a wannan shekara ta 2018 shine karatu na 28. A bana shekara ta 28 kenan ina gabatar da wannan karatu mai albarka. Wato yau shekara 30 ba biyu kenan ina gabatar da wannan karatu a wannan gida mai albarka na ƙadiriya. Amin, amin. Bai gagara Allah ba, Allah nuna mana sanda za mu kai shekara 50.
mu yi bikin cika shekara 50 ko da kafin 50 din ma ya kamata in mun je 30 ma a yi biki na musamman in wani zangon ya sake kewayo aka yi 40 shi ma a yi wani biki insha Allah. Allah ya nuna mana albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kuma daga abin da nake godewa Allah magaji amma wa amma bi ni'mati rabbika fa haddithna godewa Allah wannan amana da malam ya danka a hannuna idan ba a ce ta yi gaba ba to ba ta yi baya ba. ta yi gaba Alhamdulillah a bakin kwake ji. ta yi gaba insha Allah gaba ta ce To alhamdulillah mun godewa Allah. Da wannan karatu ko wannan littafi na kitabun shifa na karance shi kuma na karɓe shi a hannun mahaifina jagora na shehi na tsani na zuwa ga ubangiji tabaraka ta'ala maulana amirul jeshi a shehu muhammadu nasir kabara. Allah ƙara yadda gare shi ya sabunta rahma gare shi, amin. kamar da shi kuma ya riƙa daga hannun shehunsa shehu ibrahim na tsuguni, shi kuma ya riƙa daga hannun shehunsa shehu ahmadu al'adul, shi ya kuma riƙa daga nasa shehu abubakar suromawa, shi kuma ya riƙa daga nasa shehu yunusa suromawa, shehu yunusa suromawa shi kuma ya karɓa daga hannun bajaman sunnar ma'aikin Allah shehu abubakar al-maghribi wanda aka fi sani da shehu ɗan mai farar ƙasa na unguwar darma. Shehu ɗan mai farar ƙasa shi kuma ya karɓa a hannun alƙalan zamaninsa shehu musa ibrahim ɗan musa gero wanda ake wa kinaya da abokin sarki. Shehu ibrahim ɗan musa gero shi kuma ya karɓa daga bajamin nasa zamanin shehu muhammadul ba'awi wanda aka fi kiransa da shehu ba'ajo. Shehu ba'ajo ya karɓa a wajen nasa shehunnai ƙudubai ranar sunna ta ma'aikin Allah shehu abdullahi siƙa, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Shehu abdullahi siƙa shi kuma ya karɓa ga shehu na muhammadu tunusi albarzauri alfagigi alƙadiri al'ash'ari a tunisi. Shehu muhammadu tunusi shi kuma da isnazinsa zuwa ga babban ɗan gaban goshin mai littafin wanda ake kira shehu abul abbasi, wasu kuma suna kiransa abu ja'afarin ahmadul garnati, wanda kamar irin su malam na makwarari ne a wajen amirul jeshi, to shi abul abbasil garnadi kamar haka yake a wajen alƙali iyal, wanda shi kuma ya karɓo mana a hannun mai ashafar shehu na iyadu dan musa al-yahsubi al-maliki al-ash'ari an-nafi'i. Allah ba mu albarkacinsu. amin. faslun Wannan fasali kenan. qala al-qadi abu al-fadli Shehu na alƙali baban falal ya faɗa, idza kanat khisalul kamali wal jalali ma zakarnahu, idan tadodin kamala da kuma ƙaye ko kyawu na zahiri da na baɗini sun kasance su ne waɗannan tadodi da muka yi nuni ko muka ambace su a fasalin da ya gabata. wa ra'ayna al-wahida minna yatasharrafu bi wahidatin minha aw isnatayn. To anan a tamu nushar anan an ce idza kanat kisalul kamali wal jalali, haka ai take a taku ko? To a fasalin kuma da yake ishara zuwa gare shi har yake nuni da idza yake cewa ma zakarnahu, to a can inda ya ambaci abin da ya ambata din a tamu nushar ba fisalul kamali wal jalali aka ambata ba a baya, fisalul kamali wal jamali aka ambata a baya. Amma wannan namu nusuhofin ne na yanzu suke a haka. Abinda na gashi shehu Shahabuddin Khafaji ya faɗa a gurbin a can ɗin inda aka kawo fisalul kamali wal jamali, to shi
ta shehu shahabuddin al-khafajin ba wal jamali bane wal jalalin ne idan kana a can anna fisalal kamali ba irin tamu nusuhar ba maimakon wal jamali to a ta shehu shahabuddin al-khafaji anna fisalal kamali wal jalali to anan naga yayi ta'aliki yake cewa wannan shine abinda mafi yawan nuskohin ashafa suka zo da shi cewa anna fisalal kamali wal jalali yace amma akwai nuskohin da suka zo da anna fisalal kamali wal jamali wanda su ne mu a yanzu a hannunmu kuma na gurgusa sai naga shi kuma shehu mullah aliyul qari shi kuma yayi wani taqibi mai kyan gaske a mahallin wanda shi sai ya ɗauko magana daga tushe